Jama'a, kamar yadda kuka sani, ni ne naku Mama Muka, alƙalin alƙalai, ɗan jarida mai zaman kanshe. Ba sani, ba sabo ba. Dole na in kira 'yan uwana in gaya musu. Portable ɗin tana nan gaso. Gwamnati? Oh, ba na miji. Alo? Baba an muka Idrisa Madaki. Alo, ina jin ka. Lafiya ne ko? Wallahi kada ku taho. Me ke faruwa ne? Ba hanya. To, wani in gyara zama. Babban magana. Kan mu taho? Wallahi ga munan ko birni ba mu je ba. Kana kasuwa ne ko kana ina? Hanya ta buce ba hanya. Ina jin ƙarar ruwa. Ruwa ne kenan sun ka tare ku akan hanya. Ana muka yi sallah azuba. To sai an jima na ji zan gaya ma Idrisa Madaki. Ba mu imani.